Assalamu alaikum, muna yi wa al'ummar musulmi barka da sallah da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna daga cikin wayanda aka yanta a cikin wannan wata. Allah ubangiji ya sa muna daga cikin wayanda suka samu gwaggwabar rabo a cikin wannan wata na Ramadana. Sannan kamar yadda kuka sani, sunana Musab Salisu Usman, wanda aka fi sani da Musram, CEO na kamfanin Musram Film Production. A kokarin da muke yi na kawo muku shirinmu mai dogon zango mai suna KAZAFI series, insha Allah ranar Litinin da misalin karfe 8 na dare za mu fara kawo muku wannan shiri a YouTube channel ɗinmu mai suna Musram TV. Kawai ku dai abin da muke so da ku shine ku shiga YouTube ku yi sacin Musram TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun dora za ku ga notification akan wayar ku, insha Allah. Kar ku manta Musram TV. Sannan wannan labari na KAZAFI ba sai na ce muku komai a kansa ba, kun ga yadda muka kawo muku trailer, kun fuskanci yadda labarin ya kunsa. Kawai ku dai mu haɗu da ku ranar Litinin 1 ga watan karamar sallah da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Musram TV. Muna godiya. Allah sarki kalikin duka, kuka na a yau za na kai maka.